Me abin da kake kalla? Ni ne wanda ya kirkire ka. Don haka duk wani abu da za ka yi ni ne zan yanki. To faɗa min me abin da zan yi. Mu je zan gaya mu. Wato kai ɓarawo ba? Gaya min me yasa kake sata? Me zan gaya maka Krish? Gashi ban yi aure ba kuma matata ta ce na samo mata kayan itatuwa. Da kyau, umarnin matarka ne ba? To jira ni. Karbi duka, je ka rayu cikin farin ciki. Yace bai aure ba, to ta yaya ya samu mata? Ba damuwa dai, je ka. Ruwa, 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 ruwa. Kawu? Ruwa. Kawu, duk da tsufanka haka kake irin wannan aikin? Shin ina 'ya'yanka suke? Me zan yi yarona? Ga noman bai ƙare ba, kuma yarona yana zaune a gadon asibiti. Shi yasa na kasance haka. Kawu, kar ka damu, ni zan ƙarasar da aikin, kai ka je ka huta. Zo. Jiho kaka, na ƙarasar da aikin. Na gode yarona. Kada ka samu damuwa kawu. Kawu, yanzu kai tsufa ya kama ka, ya kamata ka daina wannan aikin. Menene abin da zan yi yarona idan har ba wannan noman ba? Me zai sa ka damu kaka? Shin ba kana da waya ba? Ina da ita. Shin ina ne inda za mu je? Ka ci gaba da tafiya kawai. Faɗa min me abin da kake gani? Wani mutum da wani abu a hannu yana gudu. Yanzu duba. Me ka gani? Wani baƙin mutum yana dukan mutum hudu. Kaka, har yanzu kana raye? To me kake so na mutu? A'a, kada ka mutu. Kai, sargar zinare, a ina ka same ta? Yaro na ne wanda ya same ta, lak ɗaya. Kawu, ka daina yawo da sarkar zinare domin zamani ya lalace. Wane ne ya gaya maka cewa yanzu zamani ya lalace? Bar nan. Sha sha sha. Kai, ku sake ni, me abin da na muku? Ku sake ni, ku sake ni.
Wayyo sarƙar zinare na, wayyo sarƙar zinare na, sarƙar zinare na. Ohe ƙesa. Karɓi kawu ga sarƙar naka. Kawu ka daina saka irin wannan sarƙar mai tsada kana yawo da ita domin zamani ya lalace. Shinkafi ne zanin zamani ne, maza bar nan. Wai me abin da yake damun wannan tsofan? Wannan shine Krish, shine wanda zaka sheƙe. Wace magana ce kake haka? Wannan mutum hudu sun kasa ji da shi, ni me zan masa? Kai mai ƙarfi ne kuma mai ƙarfi a jikinsa. Ta ya aka yi ka tabbatar da cewa ni ƙarfe ne kuma mai ƙarfi? Yanzu zan tabbatar ma. Yanzu yi magana. Wannan ai aikin yara ne, jefar ka jefar. Bari yanzu na gani. Wannan shine karfe mai karfin da ke cikin jikina, kai ma haka. Bari na nuna mu. Kai ni ma da akwai shi a jikina. Ka gani ba? To mu je mu sheke Krish. Mu je. Tantanin baby na kam ki kayan itatuwa. Tun da sai ka je, me abin da ya tsayar da kai sai yanzu ka dawo? Wani ne ya faɗa matsala, shine na taimaka masa. Oh, to je ka ci gaba da taimako. Wannan aure ne ko tashin hankali? Karbi wannan ka duba ka ga me abin da Krish yake yi. Krish gogar ɗaki yake. Goga ɗaki kuma? Hakan yana nuna cewa ya yi aure ma kenan. Janu na gama goge ɗakin. To yanzu ka je ka wanke kwanoni. Ni ne zan wanke kwanoni. Zan yi.